mu al'umma su mu yi farin ciki da falalar Allah. Malamai suka ce falalar Allah nan shine musulunci. Duk abin da zaka samu in baka samu musulunci ba baka samu komai ba. Alhamdulillah. Duk abin da ka rasa in ka samu musulunci ka samu komai. Alhamdulillah. Dukkan mu nan mu gode wa Allah. Alhamdulillah. Musuluncin nan ba wasu sai an je da takobi ake yakan su su shigo shi. Mu ku albarkar iyayen mu musulmi ne. Kowannen mu sai ga mu kai alƙi ga mu a cikin musulunci. Ba wanda ya sanya akai kawai ya taka tashi ne ka ganka a cikin musulunci. Alhamdulillah. To kaga dole farko mu gode wa iyayen mu. In iyayen mu ba su zama musulmi ba da ba mu zama musulunci ba. Kuma musuluncin da kake gani falala ce ta Allah. Ba wayo ba. Ba karatu ba, ba zaman duniya ba, ba wani abu da haka kurum Allah falala ce ta Allah ya soka ka ganka a cikin musulunci. Kuma inna dina inda Allah al-Islam. Duk abin da zaka yi, duk wani abu da zaka yi ba addinin musulunci ba. A yanzu dai, to ba ka yi addinin da Allah ce ba. Kuma wa man yabtaghi ghayra al-Islam ko? A haka aya ce da Al-Qur'ani. Wa man yabtaghi ghayra al-Islam dinan falam yuqbal minhu wa fil akhirati min duk wanda ba addinin musulunci ke ba a yanzu. To ba karshen su tabewa. Allahu akbar. To kaga mun samu addinin musulunci. Albarkar iyayen mu, mun samu albarkar mun samu addinin musulunci, albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka Annabi ya mana ya gama mana komai. Sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda ya samu san Annabi a cikin zuciyarsa to sai ya gode wa Allah. Alhamdulillah. To mai shirina ce haramu alaihi naru qalbun ahabbahu. Zuciya din da take san Annabi to wuta ta haramta gare shi. Alhamdulillah. Kuma kamar yadda liman ya faɗa zunubi baya kafirtar da mutum. Duk zunubin da zaka aikata ba za a ce maka kafiri ba. Iz ja'izun gufranu ghayra al-kufri fala nukaffir mu'minan bil wiziri. Haka mai jawhara tarihi yace Allah yana da iko yafe maka duk zunubin da kai, duk kowane irin girman zunubi kai Allah zai iya yafe maka. Abu daya shine Allah ba zai yafe ba, ka tara Allah da wani ka ce wani ne Allah ba, to wannan Allah ba zai yafe. Amma duk girman zunubi da zaka yi Allah zai gafarta maka. Kuma suka ce fala nukaffir mu'minan bil wiziri, duk zunubin da mu'mini zai yi ba za mu ce masa kafiri ba, saboda wannan tsakaninsa ne da Allah. Allah yana iya yafe masa duk girman zunubi, kar ka ce mutum kafiri. Saboda haka mun gode wa Allah, muna karatun Alƙur'ani, muna salatin Annabi, muna girmama iyayenmu, muna yin salloli, muna yin azumi, muna sauran dukkan ayyuka na alkhairi. Wa'annan kuma su ne musulunci dama. Ayi sallah, kula da sallah, karatun Alƙur'ani, iyaye, zama da mutane lafiya, zama da maƙota lafiya, wannan shi ne musulunci. Kuma son Annabi dama abin da ya koyar kenan, mu bi shi a cikin abubuwansa. In kana da maƙotanka kar ka ce wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba ne, ba ruwana da shi. Ba Annabi bai ce haka ba. Manzo Allah cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda ya zama ya bada gaskiya da Allah da ranar ƙarshe ya girmama maƙocinsa. Kaga Annabi bai ware maƙocin wani iri ba ne. Musulmi ne, Annabi bai ce ba ka girmama shi. Mace ce maƙociyarka ka girmama ta. Yaro ne maƙocinka ka girmama shi. Mace ce ka girmama ta. Bawa ne ka girmama shi. Ka gani ko Annabi bai ware ba. Kai ƙarshe ma sai da manzo Allah ya ce ma zala jibril yusini bil jari hatta zannantu annahu sayuwarrisuhu. Kafin manzo Allah ya bar duniya jibril ya zo dinga cewa ya rasulullahi ka kula da maƙocinka. Ka kula da maƙocinka, maƙocinka ka kula da shi, maƙocinka. Sai da manzo Allah ya ce sai da zancen shin wai ko in maƙoci ya rasu ma maƙoci na gadon maƙoci ne. Saboda ka ga Jibrilu ya matsa cewa in kula da maƙoci, in kula da maƙoci. To wannan Jibrilu yana nuna mana ne Annabi ya gaya mana cewa mu kula da maƙotanmu. Ai shi Annabi dama yana kula da maƙotansa. To a'a, dama duk abin da ka aiko an aiko Annabi, a'a mu ne ake so mu yi wannan abin da aka ce Annabi, dama shi yana yi. Saboda haka mu kula da maƙota, mu kula da iyaye. Iyayenka su ne dukkan alkhairin da ka samu. Don haka
aya da Qur'an take cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, bayan bin Allah sai Allah ya hada bin Allah da bin iyaye. Ba Allah ka bi iyayenka, iyayenka ka bi su, kuma kowane iri ne iyayen naka, ko da ba musulmi bane kai musulmi ne ka bi su. Wa hafid lahu ma janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kar dan wai ba sa musulunci ka dinga wulakantar su dan ba sa musulunci. Wannan rabo ne na Allah bai ba su ba, kai ko Allah ya baka. To saboda haƙƙin su, suna da haƙƙi akan ka na cewa su suka yabe ka, saboda ka girmama su. To abinda Annabi yake koya mana kenan, mu zama masu kaskantar da kai. Ba wanda ya fi Annabi kaskantar da kai. Annabin yana tafiya, Annabi mai kunya ne. In yana tafiya, Annabi ƙasa-ƙasa yake kallo, baya ko kallo ko a cikin taro ake, Annabi ba za ka ga yana ya kura wa mutum ido ba. Wayan zuru lahazan, kamar harare-harare yake, ba za ka ga ya ta kallon ka haka gane. To mu ma haka ake son mu. Haka ake son yi, kamar wata nan Annabi yana zaune, sai Annabi ya ga wani mutum ya kura masa ido, ya kura wa Annabi ido, ya kura wa Annabi ido, yana ta kallon Annabi. Har manzo Allah ya ce, kai bawan Allah, tun ɗazu na ga ko kai da kai baka yi, kana ta kallo na. Sai ce, ya Rasulullahi, ina tuna ne idan muka tafi lahira, ya Rasulullahi, ba zan ganka ba, inda za a aje ka daban a aljanna, inda za a aje ma daban a aljanna. Shi yasa nake ta kallon ka more, ya Rasulullahi, a nan duniya, saboda in mun je lahira ba ganin karami ba. Sai ce, a'a, ai almar'u ma'a man ahabba. Sai manzo Allah ya ce, ai mutum yana tare da wanda yake so. Sahabbai suka ce, kai tunda Allah ya aiko da musulunci ba mu taɓa farin ciki ba kamar wannan rana. Cewa mutum na tare da wanda yake so, sai ya ce, to ku shaida ina son Allah, ina son Annabi, ina son Abubakar, ina son Umaru, ina son Usmanu, to ko duk zan zama tare da su a aljanna. Saraka duk masoyin Annabi yana tare da Annabi, yana tare da Annabi a duniya, zai kuma zai zama tare da Annabi a lahira. Saboda mai aiki irin aikin Annabi, kada mu zama aikin da faɗan mu daban, aikin mu daban. Idan kai aiki ka kwatanta aiki irin aikin Annabinka ko irin aikin malaminka ko irin aikin babanka, ba za ka yi dai cap da cap irin aikinsa ba. To Allah sai kai ka inda ya kai babanka. Kuma aya ce ta Alƙur'ani, wallazina amanu wattaba'athum zurriyatuhum bi imani alhaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalin min shay. Duk wanda ya aiki ɗansa ya bi shi a cikin wannan aiki mai kyau, to za a riskar da ɗansa inda babansa yake. Saboda mai, saboda ka yi aiki irin aikinsa, ka kwatanta irin aiki irin aikinsa. Saboda haka mun gode Allah, Annabi dole ne a kanmu. In ma ba mi ba, Allah ya yi warfa ana laka zikirat. In ma ba mu ɗaukaka Annabi ba, Allah tuni ya ɗaukaka shi. Din da aka kiran sallah sai an ambaci Annabi. Din da aka zo ɗaurin aure sai an ambaci Annabi. Din da aka zo wani harka ta addini sai an ambaci Annabi. Saboda haka warfa ana laka zikirat. Ko ku ɗaga ko kar ku ɗaga, Allah ya ɗaga. In ba ku ɗaga ba, sai Allah ya kawo wasu ku ɗaga. Kamar inda Allah ke nuna falalanmu akan sauran al'umma. Manzo Allah cewa yi al'umma ta Allah ya bani su ne don ya nuna falalar su akan sauran al'umma da ba tawa ba. Ko manzo Allah yana cewa laulam tazinibu la zahaba Allahu bikum wa jaa bi qaumin yazinibuna fa yastaghfiruna Allah fa yaghfiru lahum. Barin gaya muku al'umma ta, inda za ku zo duniya ma ba ku yi zunubi ba, to Allah ba haka yaso ba. Sai Allah ya tafiyar da ku, sai kawo su su yi zunubi, su nemi gafara Allah, kuma Allah ya gafarta musu. Don haka da ma mu ummatun muzunibatun rabbun ghafur, mu al'umma ce masu yawan zunubi, Allah kuma mai yawan gafara ne. Dalilin ko wannan, Allah da ya tun ana alamu zarri, tun ba Allah bai halicci komai ba, da Allah ya umarci al'almin kudura ya rubuta duk abin da zai faru a duniya. Ya rubuta halayen duk al'ummar da za su zo, ya rubuta tun daga Adam ake ta rubuta. Abinda ake rubutawa kuwa mutanen Annabi Adamu, wanda ya bi Allah ya shiga aljanna, wanda ya saɓi Allah ya shiga wuta,
haka ya taho Adamu, Nuhu, Ibrahim, Shisu, Salihu, duka Musa, Isa, Faram sai aka zo kanmu. Alƙalamin ƙudura ba ce mai ƙala ba. To abin da ya rubuta a can, ai shi zai ci gaba da rubuta kenan, ko tunda ba ce mai magana ba, mai magana ba. Zai rubuta mu ma cewa duk wanda ya bi Allah ya shiga aljanna, wanda ya saba Allah ya shiga wuta, zaka ce kai alƙalamin ƙudura ka dakata. Kai ladabi wannan al'umman masoyi na Muhammadu ko kar ka rubuta musu irin abin da ka rubuta wa sauran al'umma. Alƙalamin ƙudura ya ce to me zan rubuta ya Allah? Sai ya ce Allah ya ce masa ka rubuta al'umma ce mai yawan zunubi, Allah mai yawan gafara ne. Mun yi zunubi mu nemi gafara, Allah kuma Allah ya gafarta mana. Don haka maza Allah ya ce to Allah ya sauka masa da amana guda biyu. Ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Amana biyu al'umman manzo Allah take da ita. Mutakar annabi na cikin al'ummarsa, Allah ba zai musu azaba ba. Sai manzo Allah ya ce to ya Rasulullahi, in kuma na tafi zuwa ga rahama fa? Sai ce a'a, ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Baka nan ya Rasulullahi ka tafi rahama, ba zan musu azaba ba. Mutakar suna istighfari, in dai suna istighfari ba zan musu azaba ba. Saboda wannan al'umma ce marhumiya, mu al'umma ce wacce Allah ya rahama saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dukkan farin cikin mu lalle mu nuna shi ga samuwar annabi. Duk abin da muka samu mu samu ne saboda annabi. Allah ya ba mu annabin da babu kamar sa shi ne annabi mu. Ya ba mu littafin da babu kamar sa shi ne alqur'ani. Ko ya ba mu gabas wanda ba kamar ta. Ka gani ko? Saboda haka Allah ya ba mu komai saboda annabi. Saboda haka mu gode wa Allah. Allah ya tani mu, Allah ya saka masa alkhairi. Amin. Allah ya ƙara masa san annabi. Amin. Allah ya kiyaye dukiyarsa. Amin. Allah ya albarkaci zuriyarsa. Amin. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, dan uwansa shi ma Allah ya biya bukatunsa. Amin. Ya alsaku Allah ya biya bukatunsa. Amin. Allah ya ƙara dukiyarsa. Amin. Allah ya kiyaye iyalinsa. Amin. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, duka Allah ya biya bukatunmu. Amin. Allah ya ba mu lafiya. Amin. Allah ba mu zama lafiya. Magabata kuma waɗanda sun gabata Allah gafarta musu, wanda suka gabata nan magabata Allah gafarta musu, wanda suka rage mana kuma Allah ya raba mu da su lafiya. Najeriya ma Allah ba mu lafiya. Allah ba mu zama lafiya. Wannan zaɓe da za a yi Allah sa yi shi lafiya. Alkhairin da ke ciki Allah ka zaɓa mana, sharrin da ke ciki Allah ka ije mana. Wannan gari namu shaga mu, Allah ya ƙara mana lafiya cikinsa. Allah ya ƙara mana zaman lafiya cikinsa. Allah ya kaɗe mana fitina. Kowa kuma akan harkarsa ta neman abinci, Allah ya masa buɗe. Wanda suke da jari, Allah ya masa albarka. Wanda ba su da jari, Allah ya ba su. Wanda suke zuwa wurare neman abinci, Allah kai su lafiya. Allah kuma kiyaye su. Allah ka kiyaye mu daga sharrin kidnappers. A inda duk za mu je, Allah ya kiyaye mu. A gidajenmu, Allah ya kiyaye mu. A hanyoyinmu, Allah ya kiyaye mu. A wurin sana'an mu, Allah ya kiyaye mu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya maimaita mana. Kuma an faktun min khairin fahuwa ya khulifu, shi Allah ya ce duk abin da ka ciyar na alkhairi, Allah shi ke mayar maka. In ka ciyar da dukiya abin da ka ciyar na alkhairi, wannan alkawari ne na Allah. Allah zai mayar maka da abin da ka ci. Wal hasanatu bi ashri amsaliha, idan ka aikata alkhairi guda ɗaya, Allah goma zai yi maka. Da yawa wasu bayan Allah sun jarraba irin wannan, amma ba wai fa ba su yadda ba. Ba wai ba su yadda da cewa Allah ya ce wal hasanatu bi ashri amsaliha, su ce tunda Allah ya ce wal hasanatu bi ashri amsaliha, to ni barin ba da naira 100 in gani. Amma ba fa wai bai yadda da hadisin ba ne. Ya yadda, ya yadda. Sai bayar akan wannan niyyar ko sai ga dubu ta fito. Saboda haka duk abin da ka ciyar, Allah zai ninka maka na alkhairi. Allah abin da aka ciyar na dukiya a wannan abu, to Allah ya ninninka ta. Kuma abin da take nan kuma Allah ya mata albarka. Amin. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sunna malamu. To ai eh to malaka wani cikin eh musulma. Yau sami sallallahu alaihi wasallam. Farko dai mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan shekara. Mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan wata. Mun gode wa Allah ya kawo mu wannan rana a wannan gida mai albarka. A wannan gida ne da aka gayyace mu muka karanta Alƙur'ani, kuma aka gayyace mu
za'ai maulidin annabi muka karanta dalailu wanda shi kanshi dalailin nan wato yana da karamomi da yawa har ma bahaushe yana cewa dalail kakan salati to shi wannan bawan Allah Muhammad bin Sulaiman Jazuli ya zo rijiya zai ebu ruwa wanda yayi dalailu shikenan zai samu wata yarinya budurwa ashe ba yarinya bace babba ce mai matsayi wajen Allah yace yarinya ba nuruwa insha bayan ta gama shikenan sai tace da wannan ruwa ruwa matsona iba ruwa ya fito daga rijiya kai iba ta bashi ke yarinya ina kika samu wannan matsayi tace saboda iwon salatin annabi tace to daga yanzu kuwa ni na kama salatin annabi har yawaye da la'il yarinya ce fa ta cuna shi yaje wannan aikin alkhairi saboda haka mutumin duk da yayi aikin alkhairi irin wannan ya tara mutane suka zauna suka karanta alqur'ani kuma sannan suka karanta alqur'ani bayan sun karanta qur'ani Allahu akbar ko da yake wasu sun ce mai sunan sa ne ba shi bane to amma dai ala ayi halin wannan bawan Allah shi ma kaga Allah ya karbe shi kuma Allah ya masa ni'ima to saboda haka an zo tsohuwa kuma to saboda haka Alhaji Tanimu Allah ya saka mishi da alhaji amin Allah ya ji kan iyayensa amin kuma wato murna da haihuwar annabi ya zama mana wajibi wala tusalunna yawma idhin anin na'im wata rana za a tambaye ku game da ni'imar da Allah ya yi muku babbar rana ko ita ce alkiyama kaman za a tambaye mu me muka yi ne akan annabi domin shi ma annabi ya yi akan mu a gani ko in an zo ma alkiyama ce yake ummati ummati to kai kuma me kai akan sa kai ma saboda haka wajibi ne ka girmama annabi ka ji nauyin annabi ba kowace irin magana ka gaya wa annabi ba sahabbai ma sayyidina abubakar da sayyidina umaru an ce wata rana dan wani abu ya hada su da sayyidina umaru suka daga murya gaban annabi aka saukar ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi sun daga murya gaban annabi kanin sayyidina abubakar sayyidina umaru aka saukar da aya kar ku kara daga murya da karfi irin wanda kuka yi din nan sama da murya annabi saboda haka sai aka samu wani sahabi shi kuma irin mutanen nan ne masu magana da karfi haka Allah ya yi muryarsa ya zauna gida yake kuka shi gashi yana so ya zo gaban annabi gashi an saukar da aya sai da annabi ya ce wai ina wane ne ai yana gida a ji a kira me yasa ba na ganin ka yace ai an saukar da aya an ce kira daga murya da karfi a gaban ka ni kuma haka Allah ya yi muryata to ya za a yi kenan Allah ya ce to kai kokari yace ai ba za ta yi ragu ba haka Allah ya yi murya wata rana muna karatu qur'ani da adam makarantar ma dallaji da muniru shi ko muniru mai kato murya ce malai ce muniru ai kasa da murya ya yi wallazira abadu muniru kasa ya wallazira haka murya take kato murya ce da shi to kaman sanu amma shi ma wata rana suna rigima da abokan sa soran alhaji amadu dan liban alhaji talle ce kai in ka sake daga murya sai ka fita saboda kaduwar murya ce ni ce in ka ara daga murya in yayi dariya ɗaya din gidan su yanji saboda haka to kaga daga murya ma a gaban annabi an ce kar a daga ba sa magana sai ya nemi su magana sai kowa ya sunkuyar da kanshi
sabon annabi saboda girmama annabi li tu'ziru wa tuwqiru wa tusabbihu bukrata to yanzu wanda yake iyayen annabi suna huta ya ji nauyin annabi akwai wani wanda suka yi muhawara da wani yana cewa taba tana da kyau wannan yana cewa taba ba ta da kyau sai yake wane yake namu yanzu muna zauna sai annabi ya zo ni ina shan ataya ina shan shayi na zuba na mika annabi annabi zai karba sai zai karba kai kuma idan annabi ya zo ka kunna taba ka bashi ka ba zan iya ba to ashe ba kyau zaka iya kunna taba ka ba annabi ka ce ya sha kaga baka isa bai kona dukiya ce dukiyar ka kake konawa kuma kana sawa kanka cuta a cikin kwalin ma an ce in kana so ka mutu da kuruciya ka ci gaba da sha domin zaka mutu lokacin ka bai ba ka kashe kayan cikin ka gabaki da to saboda haka manzo Allah ana so a ji nauyin sa sallallahu alaihi wasallama mutun ya kashe ubansa akan annabi Allah yayi jinjina masa wani yana da mata ta zagi annabi ya kashe ta kai sayyidina abubakar ma da aka zo wajen yaki daukan takobi yayi yana neman dan sa saboda bai musulunta ba annabi yace ah me zaka yi yace gayi can yayi fito na fito bari ni zan tare shi yace a ah, ya hakuri kuma ma za mu jawo shi zai musulunta muhammadu bin abubakar kuma yazo yayi musulunta ka gani ko amma da sayyidina abubakar cewa zai je ya tare shi ya je ya kashe shi munafukai da yawa akwai wanda ƴaƴan suka ce za su je su kashe su annabi ya hana su wani ko sai dai ya zo da kan ya rasulullahi na kashe shi ma ya gama to saboda haka annabi abun girmamawa ne iyayensa abun girmamawa ne al'ummarsa abun girmamawa ne sahabbansa abun girmamawa ne akwai wani annabi ya rasu a madina annabi ya fito zai je ya masa sallah sai jibrilu ya ce koma ba za ka yi masa sallah ba ina zagin sayyidina usman yana yawan zagin sayyidina usman koma ba za ka yi masa sallah ba kenan ya rasa sallah annabi kuma can inda ya tafi wahala zai sha saboda sirkin annabi halifar annabi ya zo ya zage sayyidina usman wanda mala'iku suna jin kunyarsa wata rana annabi yana zaune sayyidina abubakar yayi sallama annabi ya yaye cinyarsa yace a ce ya shigo Umaru yayi aka ce shigo Usman yace salamu alaikum yace aje a ce tsaya sai da annabi ya gaggyara jikin shi ya gaggyara rigarsa yayi komai yace a ce shigo sayyidina Umaru shi ya fara magana ya ni zan shigo kace in shigo baka gyara ba sayyidina Umaru Abubakar ya shigo baka gyara ba amma Usman gashi ya shigo yace a yaya bazan ji kunyar wanda mala'iku suke jin kunyarsa ba da mala'iku ma suna jin kunyar sayyidina Usman kuma yace tunda yayi mubaya'a da annabi bai taba gabansa ba da hannun da yayi mubaya'a da annabi kuma annabi yaje zai umra aka hana shi yaje sayyidina Usman ina can aka kormata an kashe sayyidina Usman daga baya labari yazo aka ce Usman eh ba mu yadda annabi ya zo ba amma ga ɗakin Allah je kai dawafi yace a annabi bai je dawafi ba ni ne je nayi ba zan je ba to hannun annabi sai ya saka masa da aka zo za a yi mubaya'a bayan annabi yayi haka yace to wannan hannun sayyidina Usman ne ni ma ne masa mubaya'a yayi haka ka gani ko saboda haka hannu fari ya saka masa a wajen wannan chaffa saboda ladabi ga annabi sabon annabi suna sunkuyawa gaban annabi idan annabi yayi kaki zai tofar sai mutane su tara su shafa su shanye akwai majina annabi a cikinka Allah zai kona ka ai dabarar kenan sun sha wani abu na annabi shi ko Allah ba annabi ba shi ba wuta to akwai wani abu na annabi a cikinka kuma wuta ta kona ka ina saboda haka in yayi arola a shanya ruwan idan aka yi masa kawo a shanya jinin da yi kawon yace ka je ka zuba wajen da yafi ko ina kyau yace nan je bayan yayi haka zai zubar sai ya ga kasa ta bude baki haka yace a
naki ba zan baki ba shi sai ya shanye annabi ya zo yake ina jinin yace ba ka ce yanzu ba wajen da yafi ko ina kyau ba zuciyata ta fi ko ina na zuba yace kai amma ko mutane za su sha wuyanka ka sha jinin sadauki saboda ka wannan mutumin ya zama mai karfi sadauki kuma kaga wuta ba za ta ci shi ba to haka kowa ya samu rabansa to mu da bamu samu lokacin annabi kuma bamu so annabi mu me zani gaskiya ba abin da zani dan haka annabi ya ce wasu mutane za su zo bayana ku sahabbai na sun fi Allah mu din to ai ku kun gani su ko busu gannu ba a cikin su akwai wanda da za a ce ya gani ya bada ransa da iyalansa gabaki ɗaya sai bayan yanzu takalmin annabi aka ce gayi can a cikin gari kuma ranar Buhari zai zo an cika gari da mutane Buhari zai zo saboda Allah wajen ka ga takalmin annabi za ka ko wajen ganin Buhari wajen wa za ka to ka ga takalmin annabi ya fi kowa ciki har da Buhari gashi an ce zai zo ba a damu a je ba ko ɗan siyasa kaɗan zai gani me yake faruwa ne ban ga mutane ba ai an zo da takalmin annabi ne gayi can ana ta kallo to saboda haka annabi ai ya fi kowa shi ma sai ya je in ya gaba abin da yake sai ya je ya gani to saboda haka Alhaji sai Allah ya saka muku da alheri Alhaji Tanimu Allah ya saka muku da alheri iyayenku da suka rasu Allah ya gafarta musu sun haifi ƴaƴa na gari a haifi dan da zai kirawo a girmama annabi a karanta Qur'ani ai ba kaman wannan dan saboda haka Allah ya saka da alheri saboda haka malaman mu za su cika da addu'a Allah maimaita mana Allah maimaita mana Allah maimaita mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh